Ni a gani na ma'anar MTN din nan da kai magana shine mayan tallan Najeriya. MTN dama M din dama matsala ce kuma wannan cidin ta shigo N kuma Najeriya saboda in MTN shine maman talakawa. Menene ma'anar MTN? M shine ma'anan ka kira a kira ka. Ne zaka ga min ma'anar MTN? MTN abinda dai na fuskanta ko na fahimta da MTN M din dai yana nufin muhimmin abu wa'inda kamar kamfanin MTN suka kawo mana. T din kuma kamar irin za iya cewa a gwamnatance dai ban san abin da zan kira abin ba, sannan kuma N din a ƙarshe kamar ƙasa ta Najeriya kenan. Sunana Muhammad Sani Adamu wanda nake zaune a garin Badarawa Bosso, wanda nake amfani da layin MTN sama da shekara 15 haka zuwa 16. To menene ma'anar MTN? M shine ma'anan ka kira a kira ka, ka bada da kowai da kowa. Sunanka? To, ni dai cikakken sunana shine Malam Buhari wanda aka fi sani na da na Shehu. Kana amfani da layin MTN kuma shekara nawa? Ina amfani da layin MTN ni ai sama da shekaru. Wannan sim din ai sim ne na kowa da kowa inda wai da talaka ne dai. To menene ma'anar MTN? Kyautan data ko katin? A ma'anar MTN shine maman talakawa. Oh my God! Kana amfani da layin MTN? MTN zan kai shekara 7 zuwa 8. To wannan M din me take nufi? M kenan. M din nan ba san MTN bane? To ita M din farko me take nufi? M kenan. M ma'anar MTN. MTN. Ma'anar me ma'anar M din? Me ma'anar M? To, M dai tana nufin ma'anar dai kamar dai a ce kamar irin dai M kamar irin gyaran murya kenan. Ni sunana Usaini Suleiman kai fa? Yusuf Yunusa. To akalla ka kai shekara nawa kana amfani da layin MTN? Dan kai shekara 5 haka. To akwai gyautan data ne, akwai ko katin 1000 ko kuma data. Zaka faɗa mana ma'anar MTN. M din me take nufi? M din tana nufin mobile ne. Sai kuma T. T dan gaskiya I don't think maybe talk haka ko a bata dai a talk na haka. To L din fa? N network. To ni sunana Usaini Suleiman kai zan san sunanka? Okay, sunana Sa'idu Muhammad. Akalla na san kana amfani da layin MTN a shekara nawa? Gaskiya ina ganin in nayi karamin ƙarya kamar dai shekara irin 15 dai haka. To menene ma'anar MTN? A to ai shi ma'anar MTN ai kowa ya riga da ya sani. Shi MTN dama M din dama matsala ce kuma wannan cidin ta shigo N kuma Najeriya saboda in mun suka gati kwashe mana ake yi. Ka faɗa mana menene akwai kyautan data ne 1 gig ko kuma katin 500 idan ka faɗa mana ma'anar MTN. MTN. M din tana nufin koko. Sai A din. A T. T din ko? T tana nufin shayi kenan yi. T tana nufin shayi. To L din. L? L. Haka kamar keke na fi in daga za ka iya ɗaya da ya fi kenan ko? Da farko sunana Abubakar. To Abubakar akwai kyautan data 1 gig ko kuma katin 500 ka faɗa mana menene ma'anar MTN? To gaskiya wannan tambaya ce wadda ya kamata ku ba da amsanta. Na daɗe gaskiya ina amfani da layin MTN amma ni a gani na ma'anar MTN din nan da kai magana shine mayan tallan Najeriya. Mayan tallan Najeriya. ita ce